Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Abubuwa da dama suna ta faffaruwa, suna ta abin nan, ana ta da jijiya, and abin da ya kamata sai na yi tunani kamar ya kamata in yi bayani ko to dama bayanin shine dai za a yi bayani insha Allah. Ku tsaya in Allah so yadda insha Allah za ku saurari ni nawa side of the story din yanda abin ya kasance ko yanda abubuwan suke kasancewa, ko ba haka bane ba. To jama'a dai ku bari in dan gyara dan kwali saboda in zaki bayani akan abu haka important abu, you have to get ready physically and mentally, and then to explain yourself, you know. Dama ba wani abu bane ba, na sani abubuwa dai ba haka aka so ba, ba haka aka so ba. So kuma gashi kuma ya kasance haka, amma ku saurare ni insha Allah zan muku bayanin nan kuma insha Allah za ku fahimce ni. Bari in sha ruwa, ina zuwa, sorry. Haka Allah ya so. So bari in dan ƙara ruwa saboda bayani yana buƙatar mutum yin akwai kishin ruwa ya sha ruwa saboda ya iya yin bayanin, saboda idan na fara ka an tsaya. A ci gaba dai da haƙuri, a ci gaba kuma da dai haƙuri dai da haƙuri dai. Amma zancen da nake so in yi a yanzu zance ne da ake ta abin nan. So a tunanina ina gani kamar ya kamata a ce kowa ya fahimci juna kamar yadda abin ya zo. So dama ba I think ina zuwa ku ci gaba da subscribing a YouTube channel ina mai suna Hadiza Gabon official, sannan kuma akwai second YouTube channel ɗinmu mai suna dandalin Hadiza. Za mu dinga kawo muku shirye-shirye. Bye, I love you guys, choose them.